Dike wannan dawahil maut di mautarwa irin ta mutuwa mutumin da yazo mutuwa yakan fuskanci mas'aloli guda uku wanda yake tunda yake bai taba ganin su ba a tashi a rayuwar shi ta duniya gaba daya bai taba ganin tashin hankali ba kamar lokacin da zai ga wadannan abu guda uku na farko shine lokacin da ya ido hudu da mala'ikan mutuwa sadda za a anshiran shi mutun zai ga masifar da bai taba gani ba a wannan lokacin duk da mutanen kirki za a dinga ba su hakuri ana cewa su yi hakuri la tafza kada ka firgita babu komi amma duk da haka mutun zai ji tsoro wanda bai taba ganin wannan tsoro ba an yi magana akan wannan a kissa annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam aka ce wata rana a majalisarsa inda yake zama sai mala'ikan mutuwa ya rika kawo mai ziyara su yi hira ya tashi ya tafi ran nan da ya tashi tafiya sai ya kalli wani daga cikin waziransa ya kura masa ido sosai sannan sai ya wuce ya tafi bayan ya tafi sai annabi Sulaiman sai wannan waziri ya tambaye annabi Sulaiman ya ce wannan bakon naka wane ne ya ce me ya faru ya ce yayi man wani irin kallo ne da ya kalle ni sai da naji abun nan tun daga kwakwalwa ta harkar dan yatsa nan ji ya motsa sai ya ce masa wannan mala'ikan mutuwa ne ya ce waili waili ya ce kaitona kaitona ya ce ina roƙonka ka sa iska ta dauke ni ta kai ni can biladi andalus saboda kada in ƙara haduwa da wannan bakon naka shi kana ganin zai ma fa'ida ya ce shi dai ko ba zai fa'ida ba a raba su ka su ƙara haduwa tunda nan wurin zuwan shi ne ya sa aka dauka aka kai shi biladi andalus washe gari sai bako ya dawo da ya tashi zai tafi sai ya ce mashi jiya da ka tashi tafiya ka kalli wani waziri na har ya ji tsoro ya sa a dauke shi ma a kai shi biladi andalus dan ka ku ƙara haduwa tunda nan wurin zuwan ka ne ya ce eh lokacin da na tashi tafiya jiya sai na kalle shi sai na ga cewa an ba da umarni a lauhul mahfuz mu je mu dauki ran shi a can biladi andalus sai na gan shi a nan shine nake mamaki nace Allah da ikon shi kaga wanda aka je mu dauki ran shi a biladi andalus gashi a nan amma kuma a andalus zamu dauki ran shi yace amma lokacin da ajalin yayi da muka tafi wurin muka je sai muka tarar da shi har ya je wurin yana jiran mu dan haka yanzu mun karba ya mutu aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada duk inda kuke mutuwa za ta riske ku koda a karkashin kasa kuka shiga kuka boye saboda haka wannan ya mutu man asha mata wa man mata fata wa kullu ma huwa atin at duk wanda ya rayu sunan shi ya mutu duk wanda ya mutu tashi ta kare duk abin da aka ce ma zai zo ka dauka ya zo annabi ibrahim alaihi salatu wassalam ya roki Allah tabaraka wa ta'ala ko ya roki mala'ikan mutuwa ya ce ka nuna man yanda kuke zuwa in za ku dauki ran fasikan mutane ya ce ba za ka iya gadi ba ya ce ka nuna man insha Allah zan daure ya ce abin nan da wuya fasikai saboda wasu za a zo ne lokacin daukar ransu mala'ikan